sai su ji su sun yi musu nauyi. Amma ba ma ƙarya jama'a, mafi munin abin da muka fi kyama shine ƙarya. So in ka ji mun faɗi magana ba ƙarya ba ce, amma za mu faɗi mewa za ka ji taimaka nauyi. Yanzu jami'ar da za a yi an riga an yi designing, akwai filayen har an fitar da foundation, kai ga designing din nan kana gani. Kar kai mamaki gobe sai a tashi a fara ginin, kar kai mamaki nan da wata guda sai ka ji an ce za a kaddamar, kai kuma sai ka zo kana cewa a wai mutumin nan ashe da gaske ne. To ni ban san kalmar da ta rage in faɗi bayan abin da na faɗi yanzu ba. Don haka jama'a, hasali ku duba hatta irin karatuttukan da za mu yi a jami'ar gashi nan an rubuta, wallahi ba da wasa ba ne, wallahi da gaske ne. Ran nan waɗanda za mu buɗe wannan ɓangaren jama'a tun daga wani gari na ɗauko su takanas ɗalibai na ne, ɗaya provost ne na wata makaranta, ɗaya HOD ne na department ɗin, gidana na kawo su har karfe 2 dare muna taro, sannan muka kwana. Da gaske ne wallahi, ba da wasa ba ne, karka wallahi ba ƙarya ba ne, ba irin maganganun da malaman kun suka faɗa ba ne ƙarya ne, wallahi da gaske ne insha Allah. Kuma ka ji abin bai da alaka da rayuwata, ko na mutu gobe ko za a yi insha Allah, sai dai an yi tashin kiyama gobe. So abin ba yana da alaka da ni bane, karka ce to kar kuma Malam Albani ya mutu, ba matsala.